To masu sauraro idan kuna tare da mu kun san cewa ga abubuwa da dama suna faruwa musamman a jihar Yobe yadda ake kara zaɓe na shekara ta 2027 kuma al'ummomi daban-daban daga yankuna daban-daban na jihar Yobe zone A zone B zone C dukkanin suna ganin cewa akwai 'yan takarkari da suka fito daga yankin su da ya kamata a ba su dama domin su fitar da ɗan takarar gwamnan jihar Yobe a jam'iyyar APC domin mai gurbin honorable mai mala Buni. Ina tare da Ibrahim Bello Yobe da ya fito daga karamar hukumar Gashuwa, ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi da ta fito da ɗan takara da ake ganin cewa yana gaba-gaba wajen samun nasarar lashe wannan takara kenan a jam'iyyar APC wato sanata Ahmad Lawan. Ibrahim Bello Yobe ya kake kallon dambarwar siyasa da ake fama da ita yanzu haka a jihar Yobe, ana tunanin waye zai mai gurbin mai malabu ne? To alhamdulillahi akwai wata magana da na ji ka faɗa da farko wanda ka ce ɗaya daga cikin mai neman kujerar yana zonsi kuma yana gaba-gaba. Wanda kake magana a kan shi gaskiya baya gaba-gaba kuma yaransa ne suke ta haukansu suke ta da jijiyoyin wuya waye da sauransu. Domin a lissafi a harka na lissafi na siyasa da kuma ka'ida na tafiyar jihar Yobe idan za ka lissafa mutane 10 to sai dai ka je ka same shi a na 8 ko kuma na 9 ko kuma shine na 10. Mu fara duba wanne zone ne ya cancanta a ce ya yi gwamna a Yobe. Ka gane? Mun sani zone A sun yi, zone B sun taɓa yi, amma waɗanda suka fi shi su ne zone A. To a adalci kamar yadda ake yi a sauran jihohi wannan zone din su yi wannan zone din su yi ya kamata a wannan karan a ce 'yan zone A su haƙura su miƙa shi zuwa zone C. Abin da ya cancanta kenan a yi a jihar Yobe. Zone C kamar ina kenan? Yawwa zone C kamar kaga kamar su yankin Gashuwa, Guru da dai sauransu. Za mu zo maganar a zone C din waye ne ya cancanta a bashi. Ka gane? Saboda haka ya kamata matasa a jihar Yobe su dinga wato fitowa suna voice out, suna faɗin abin da ya dace, suna faɗin ra'ayinsu kuma su dinga tsayawa akan abin da ya dace. Misali idan aka ce yau an ba da dama to a yi zonin din a kawo shi zone C, su waye ne a zone C, waye ne ya cancanta, waye mai tausayin talakawa, waye mai tausayin al'ummar zone C, wane ne ake ganin cewa idan aka bashi zai yi abin da ya dace, waye ne ya yi mulki a baya aka ga kamun ludayensa mutumin kirki ne ko ba na kirki ba ne. Akwai mutane da yawa a zone C, ba dole sai an kawo wai ko sanata Ahmad Lawan ko wani abu makamancin haka ba. Akwai jajirtattu wanda suke da kokari waɗanda suka bauta wa jihar Yobe, irin su sakataren gwamnatin jihar Yobe. Kaga shi ma yana da kokari kuma yana da mutane kuma mutum ne wanda yake wa mutanensa al'ummarsa aiki. Saboda ni a gani na shi wannan sakataren gwamnatin jihar Yobe ya mafi wancan cancanta da kake magana akan shi. Zan iya cewa Ibrahim kusan ɗaya abu da mutane za su yi mamaki a wannan maganganun naka shine ana kallon ka fito daga karamar hukumar Gashuwa amma kana cewa kai baka son Ahmad Lawan. 'Yan Gashuwa mun gani a social media suna ta tallata Ahmad Lawan a matsayin shine ya fi cancanta. Kai me yasa baka ganin cewa Ahmad Lawan ya cancanta ya zama gwamna a jihar Yobe? Wato akwai magana da kai ba wai bana son shi bane. Muna duba cancanta ne. Su wa'ancan ai idan kai mai adalci ne, idan wane ya cancanta ko a gidanka yake ko ba a gidanka yake ba ka mara masa baya. Ba na son sa bane, ba na kaunarsa bane. Cancanta, shin ya cancanta? Menene yayi na tsawon shekaru yana mulki? Wani abun a zo a gani ne yayi a wannan yanki iya garin Gashuwa ma kadai banda ma wato zone C din? Me ne yayi damammakin da ya samu? Me yayi wa mutane da ya zama kamar lamba na 4 ko na 3 a Najeriya a wancan lokacin? Me yayi idan har yana ɗaya lamba na 3 ko na 4 a Najeriya bai yi wani abun a zo a gani ba? Dan ya zama gwamna ba abin da zai yi. Saboda haka bai cancanta ba ma tunanin ya cancanta, kuma ba ma sa ran cewa idan aka ba su zai abin a zo a yaba. Naka ne, alhamdulillah dan Gasho ne ni kuma shi ma dan Gasho ne, to amma duk da haka
muna duba cancanta ne, ko da ɗan guri ne in dai ya cancanta, saboda maganar zonsi ake, ba wai maganar gari ko wani abu makamancin haka ba. Saboda haka mu a ganinmu akwai mutanen da suka cancanta. Matsaya ne damun guda biyu. Na farko shine daga zarin mai Buni ya kammala a duba a dawo da wannan mulki zuwa zonsi, ka gane, a dawo da shi zuwa zonsi. Idan na biyu kuma shine a zonsi din a duba wanda ya cancanta a bashi, duk kankantan mutum ko da ma bai taba wani rike mukami babba a matakin kasa ba a bashi. Amma akwai waɗanda ake ta hankoro da matasa suke ta hayaniya a kan shi, waye kaza wala bai cancanta ba, kuma ba zai samu ba. Ni na faɗa in Allah da ba zai samu. To kaga na karamar hukumar dan gashuwa kenan, shi yana ganin cewa dan garin su bai cancanta ya zama gwamnan jihar Yobe a zaben shekara ta 2027 ba. Makamancin irin ra'ayin da nake da shi ni ma kenan. Ni ma dan garin mu da kake magana, ni dan gurni, sakataren gwamnatin da kake magana, ni ma a tunani na da lissafi na bai cancanta ya zama gwamnan jihar Yobe ba, saboda shi ma korafe da abubuwa, kai sakataren gwamnati wajen shekara 10 a jihar Yobe. Mutane suna ta korafen ba a taimake su ba. Wasu da suka fito ma daga unguwar da yake rayuwa, unguwar da aka haife shi, unguwar da yake zaune, suna korafe na rashin kyautatawa da sauransu, baya ga matsaloli na rashin kafa mutane da sauransu, da kuma abubuwa da dawarmaki da aka samu ba a taimaki mutane ba. So abin da nake kallo shine siyasar jihar Yobe ba magana ba ce wai ta zone A, zone B ko zone C ba. Ni abin da nake kallo, kamar yadda ka faɗa, cancanta ce. Kuma a duk jihar Yobe ba inda nake gani sun fi cancanta su yi gwamnati a jihar Yobe irin zone B. Ni mutumin zone C ne, amma na fi so a bada takara a zone B, saboda mai sun fi mu kamar fito da abubuwa na samun ci gaba cikin sauƙi. Mun ga lokacin Maman B Ali ƙasa da shekara 2 irin nasarorin da ya samar da a jihar Yobe. So ina ganin cewa ni a samu ɗan takara daga zone B zai fi gaggawa da yunkuri na samar da ci gaba fiye da zone A da kuma zone B. Amma ba na fata a samu irin su Ahmad Lawan da ka faɗa, irin su sakataren gwamnati a matsayin gwamnan jihar Yobe da sauransu ba sai amma da bai za ka rufe ba. To a ƙarshe maganar nan da kai, kamar yadda ka ce a zone B ya kamata abin nan, misali daman in dai bai zo yanzu a misali sai aka ce baya zone C, to ni ma ina da ra'ayin ya je zone C din, ai zone B kai. Sannan ya je zone B din akwai kanin Mamman Ali wanda ya hidimta wa jihar Yobe, ya hidimta wa mutane, ya hidimta wa al'umma. Din jihar Yobe ni yanzu idan ka ce min waye dan takara na, shi zan kawo ma. Ganin marigayi tsohon minista, ka gane. To saboda haka muna addu'ar Allah ya ba mai rabo sa'a. Amma kuma akwai wani, amma kana da ya kamata kai kira ga gwamnati. Kiran da na riga na yi kira a dawo da kawo da mulki zone C. Wannan shine ra'ayina. Assalamu alaikum. To masu sauraro, ra'ayi kenan zan iya cewa daga bangaren mu akan abin da ya shafi zaben shekarar 2027, kamar yadda muka gani a ƙarƙashin jagorancin mai Buni, mutumin da zai iya kare mutane tare, ya tafi da mutane tare, ba kabilanci ba bangaranci ba komai da komai, kawai a zo a haɗu a ci gaba, a samar da ci gaba kamar yadda muke gani, a ba matasa damar maki a jihar Yobe. A madadin Ibrahim Bello Yobe, Muhammad Suleiman da ke cewa kasance da alkhairi.